yi wa baka da aunasa alayhi salatu wallahi sauka salamawa da zai da shiga ya ake bane shi ya barbasa alayhi salatu wallahi sauka salamawa wa alim wasa bi ake da gobe na mawaza alama ta bar magwata da ta zama ya biya na nabi wata ya abi wasu gaba na biya kuma bi su wai da ali wai da gaba abada ko kale da shauka akai da kauna hawa biya na ta kama hajja mai da karto muhammada wa alko da gobe ga gobe wa mazawiya wani da zuru da ya wata abi wani ana annabi bi ayyuka wa barabiya annabi wasu ke wanda ke wata bi'a da zaka ce da ke take da ta wata wabiya aya sai ya ce da wata wanda ke gina da ke da wata diga hada da kana sabiya an ce da jama'a ma hasibi ya fara aba balan ya ko ya ma fata da gobe da ya an ce da ba ya wada an da wala sabana balan ya ko da be ne da ta ta jama'a ya baye ne da ne na a da zo ko da hajara baye da ba ke da ta da wa hajara ya ba ma ya da ko ba sai da ma da ya ba da